الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa, mai komi, mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai darin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Katare da Magara. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Idan ba ku manta ba, yau muna biyar ga watan Ramadan shekara ta 1438 hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya yi daidai da 31 da watan Mai shekara ta 2017 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wadda ake ce ma suratul Ra'd. A daren jiya mun tsaya akan aya ta 29, yau za mu tashi aya ta 30 insha Allah. 28 yau za mu tashi kadalika aya ta 30. Za mu tashi kan aya ta 30 insha Allah. Mi Allah ya ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. الله سبحانه وتعالى بنتي يا مو بيان وأنت سكي إيماني. الذين آمنوا وعملوا صالحات طوبى لهم وحسن مآب. الله سبحانه وتعالى da yake ce mana suna jin dadin su wadanda suka yi ba da gaskiya, suka yi aiki mana garce. Tuba lahum, wani a yi ceko? Tuba lahum, tuba ya tabbata a gare su. Menene tuba? Malumai suka ce tuba kinnan ana nihin alkhairi mai yawa. Alkhairi mai yawa ya tabbata a gare su, su waɗanda suka yi imani. In an ce imani shine ka yarda da shika-shikan shi guda shida. Wa amilu salihati, kuma suka yi aiki managarci. Kenan ba dukkan aiki ba Allah yake karɓa. Akwai aikin da Allah baya karɓa, shine aikin wanda ba managarci ba. Ko da yaushe idan ka ji a cikin Alƙur'ani an ce amilu, sai ka ji an ce salihati. Kenan akwai amilu wanda ba salihati ba. Aiki wanda bai cika ba sharaɗa guda uku shine ba salihati ba, Allah baya san shi. Shine inda Allah ya ce mana wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mathura. Za mu gabato gurin aikin da suka yi daga aiki, idan aka duba ba salihati ba ne, sai a maida shi ƙura abin sheƙewa. Aikin da bai cika ba sharaɗi guda uku, to ba salihati ba ne ba. Amma aikin da ya cika sharaɗin nan guda uku, shi ne kai bawa ka yi abin da za ka iya. Saura yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wane sharaɗi ne suke cikuwa Allah ya zama a aikin ka ya zama salihati? Na farko ya zama to aikin na musulmi ne, saboda inna dina inda Allah al-Islam, addini a gurin Allah musulunci ne. Can kuma yace man yattaqi ghayra al-Islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya ɗauki wani musulunci yace shine addinin shi, to ba a karɓa mishi duk abin da za a yi, kuma a lahira iya cikin taɓaku. Kenan na farko sai ya zamanto kai aikin na musulmi ne. Sharaɗi na biyu ya zamanto aikin ka yi shi da mutaba'a. Mutaba'at man? Mutaba'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka yi shi akan hujja
akan biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ga ayat da tace kai, ga hadisin da annabi ya karantar da kai wannan aiki. Amma haka nan kawai dan ganinka a ra'ayinka, a gani na ma wa'ancan suna yi kristoci, mu ma bari mu yi, wannan baya shiga a musulunci. A gani na wa'ancan yahudawa suna yi, mu ma bari mu yi a musulunci, wannan baya shiga a musulunci. Musulunci komai shi a tsare yake, kuma an kidisa shi. Sai kana da hujja, ul hadihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sai kana da ayar da tace kai wannan abun, ko da hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka yanda ake wannan aiki, shine ake cewa mutaba'a. Duk aikin da kai shi ba ta karantarwar Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan aikin roshashe ne, aikin wannan banza ne. Sai kana da hujja cikakka, annabi ya ce kai wannan aiki. Allahu akbar. Anan cikin fiqhu ma ba ta ke ba, wallahi fa'ala al-fi'la hatta ya'lamu hukum Allah fi. Kai ya kuskura bawa musulmi yayi wani aiki sai ya san hukuncin Allah a cikin aikin. Waye sa'al ulama, ya tambayi malumma, waye katadiya, yayi koyi bilmi bil muttabi'ina gawa li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk mutane sun bar wannan gurin a cikin ahadari ko yake ko? Waye sa'al ulama, ya tambayi malumma, waye katadiya, yayi koyi bil muttabi'ina ga masu bin mi sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace alladina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhaddiruna min tiba'i shaytan. Sune masu shirye suwa bisa kan hanyar Allah, suna tsoratar suwa daga bin hanyar shaytan. To kaga shar'i na bi kenan. Sai aikin kayi shi akan hujja. Shar'i na uku wanda Allah zai karba ayyukanka, al-ikhlas. Sai kayi aikin barabe dan Allah subhanahu wata'ala. Ba dan wani ba kake tsoro kai ya hana ka wata dukiyar shi kake yi. Ba dan wani ba kake kwaɗayi ya baka wani abu kake yi. Ba dan kal a zarge ka ba a gari a ce baka sallah kake yi tare da mutane. Dukkan wannan in dai ka yi shi dan wani ya gani, ka tabbata aikin banza kai. Wai Allah subhanahu wataala ibadar da yake so, so yake ta fito daga zuciyarka zuwa gare shi direct. Allahu akbar. Babu wani halitta wanda ya saka nuna mai wannan aiki. Allah ya ce mana, wa mali ahadin indahum min ni'matin tajza illa ibtigha wajhi rabbih al'ala. Sai ce mi wala sawfa yarha. Kaga aikin da kake yi, sallar da kake, azumin da kake, sarakar da kake, tashi da dar da kake, karatun Qur'ani, sadar da zumunci, duk abubuwa na musulunci, babu wani halitta wanda yake da wata ni'ima da kake neman sakewarta. Kayi shi ne kawai dan Allah subhanahu wata'ala. To kun ji sharuɗa guda uku. Duk aikin da zaka yi in wannan sharuɗin guda uku su cika, baka tabbata aikin banza ne kake. Idan wannan sharuɗa uku suka cika, to kai kayi abinda zaka iya, wal baqiya lillahi azza wa jalla. Saurana Allah ne subhanahu wataala. To adan Allah yace alladina amanu, wannan wanda suka yi imani, kowa ya karanci shi kashin imani guda shida. Kuma ka'idar tafsir, idan imani yazo ba da Islam ba, idan tafaka iftaraka wa idan taraka ittafaka. Idan aka ce iman ba a ce wa Islam, to sai ko ne, sai ko wanda aka hadin sai ya dau shi kashikan guda 11, ya dau na musulunci 5, ya dau na imani 6. In ko Islam aka ce har laushi dai ba aka ba iman, sai shi ma 11. In kuma aka gamo su guri guda a cikin aya guda, to kowanne zaman kanshi yake. Musulunci ya dau shi kashikan shi 5, imani ya dau shi kashikan shi 6. Alladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki managarci, tuba lahum alkhairi mai yawa, ya tabbata a gare su, wa husnul ma'ab, da kyaukyawar makoma. Kyaukyawar makoma. Wasu malamai suka ce a tuba kin wannan wata inuwa ce a cikin aljanna. Inuwa ce wadda take ita ce mai tafshi mai daɗi a cikin aljanna, wadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin hadithin Bukhari da Muslim muttafaqun alayhi, da za a samu doki in girma da Faras mahayi wanda yake shine ya hau bisa dokin yana gudu, sai yayi 100,000 sana shekara 100,000 yana gudu, bai kai ba karetin inuwa incan wannan shi kadai. Inuwa wannan shi kadai
Faris wanda yake shine mahayi shekara 100 iya gudu da kai makarecin ta shine wannan zullun mabdud da inuwa wanda take mabdud ta tafi kenan cikin inuwa wanda take mai tabshi wasu malaman suna ga tuba kinnan inuwa wannan ake nihi sai Allah ya ce kadhalika arsalnaka fi ummatin kad khalat min qablha umam haka ne ya kai ma'aiki muka aiko ka a cikin wata al'umma wadda tunda wasu al'ummomi sun huce tun gabanin ku tun gabanin annabi sallallahu alaihi wasallama yazo al'ummomi da dama sun huce kowanne al'ummomi Allah subhanahu wataala ya aiko musu ma'aiki sai ya ce mi litatlu alaihim alladhi awhayna ilaik dan ka dinga karanta musu wannan alqur'anin wanda aka yi wahayi zuwa gare ka Allah ya aiko ka cikin al'umma wanda al'ummomi da dama sun huce tun gabanin su kana karanta musu wannan alqur'anin da aka yi wahayi a gare ka wahum yakfuruna birrahman alhali su mutanen nan sun kafirce ma arrahman kun ga nan sai aka ce arrahman arrahman menene ba sunan Allah bane ba to su kafurai ne a zamanin annabi suka zo suka sunji annabi yana roƙon Allah yana kira ya Allahu ya rahman sai suka ce to shi dai Allahu mun san shi Allah ne to arrahman kuma da kake wadi wane ne su sun kafirce ma arrahman su sun san Allahu Allah ne amma to arrahman wane ne ja suke ko wani ne daban hallau shi ma yayi shirka ko menene sai Allah yake ce musu ai qulidu Allahu a'udu arrahman ayyam man tad'un falahu al-asma al-husna ku roki Allah ku kira sunan Allah ko ku kira sunan arrahman duk wanda kuka yi kira shi dai Allah yana da sunaye al-husna sarkakakku kuma sunaye masu kyau saboda haka kai kira Allahu ko kai kira arrahman duka dai Allah ne iya da sunayen shi gabaki daya Allahu akbar su sun kafirce ma arrahman musan ba menene arrahman kul ga ya musu huwa rabbi shi arrahman wannan da buku so huwa rabbi shi ne ubangiji na la ilaha illahu babu macancancin amma ibada da gaskiya sai shi arrahman alaihi tawakkaltu wa ilaihi mata gare shi na dogara kuma duk mafaka zuwa gare shi ne Allah subhanahu wataala shine Allahu shine arrahman an gane ko sai Allah ya ce mi walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw quttiat bihi alardu aw kullima bihi almauta bal لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد الله دوبا دكيو ناي الله يجي ولو أن قرآنا سيرت به الجبال da kace akwai wani abun karatu suyirat bihil jibal wanda zai nike duwal watsun wannan waje ragalgaza su da karatun shi idan an karanta za su ji tsoro su ragalgazu suyirat bihil jibal aw quttiat bihil ard ko kuma kasa ta yayyanke ta tsatsage dan tsoron shi da a ce akwai wannan wani abun karatu wanda in an karanta duwal watsun su nike dan tsoro kuma kasa ta kwalwashe dan tsoro aw kullima bihi almauta ko kuma har ya kai amma matacce magana da shi da akwai shi lakana hadal qur'an da ya zama to wannan alqur'anin ka ji jawabi yanda yake tun daga walau ake bayani sai daga nan gurin sai aka shiru aka ce mine lakana hadal qur'an shine jawabin na law da an samu wani abun karatu wanda idan an karanta shi dan tsoron shi dole wasu za su ragalgaje banda ragalgaje wai kasa ta farwashe ta nike ko kuma hali ya kai matsayin shi ana iya ma matattu magana da shi
da akwai shi to lakana hadal qur'an da ya zamanto wannan alqur'anin ne kaji jawabu tun daga walau bai bada ba amsa yake fadi sai da yazo lakana hadal qur'an basara ta farko kenan wasu malamai suka ce a'a ana nihin walau da dai a ce anna qur'anan akwai wani alqur'ani abun karatu suyirat bihil jibal wanda idan tsoron karanta shi duwal wasu za su ji tsoro su ragalgaje aw qut'at bihil ard ko kasa ta lalace gaba ɗaya dan tsoro aw kullima bihil mauta ko kuma hal ayi magana matacce da shi jawabu na law lama amana bihi da musu ba imani da shi fasara ta ji kenan na farko lakana hadal qur'an da ya zamanto wannan alqur'ani shine jawabun na law na biyu kuma lama amana bihi ai da busi ba imani da shi din yanda kazo da shi ya rasulullah sai Allah ya ce mi to tunda haka ne an tabbata da busi ba imani da shi bal ga ya musu lillahi al'amru jami'a dukkan al'amari ga Allah yake subhanahu wa ta'ala Allahu akbar wai kuma afalam yai asil ladina amanu shin wadanda afalam mun tsallake balil amru jami'a haka ne ko afalam yai asil ladina amanu shin wadanda suka yi imani ba su eh bai kamna ba law yasha Allah la hadarna sa jami'a da Allah ya ga dama da ya shiryar da mutane gabaki daya to amma bai gaba dama yawa wannan gurin yana daukan su ya fitar da su ji suke sun iya musuluntar da kowa da kowa a'a babu annabin da Allah ya mai alƙawarin dukkan kowa sai ya musulunta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah bai mishi alƙawarin sai ya musuluntar da duniya ba ba a mishi alƙawarin kowa sai ya musulunta ba hal ma shi yake ba mu labari yace wani annabi zai zo gurin Allah da mutum daya wani da mutum biyu wani da mutum goma annabi yace ku yi aure ku ayyawa ku zama to musulmi fa inni mukafi'un bikum al-umam yawm al-qiyama in zama to ina da al'umma ta mai yawa ranar al-qiyama to Allah danganin damar shi bai yarda ba kowa ya musulunta ganin damar shi na halitta shine ake cema al-mashi'a al-qadariyya al-kauniyya ganin damar shi na halitta haka ya halitta kahuri ya halitta mu'min inda kowa zai musulunta to dan me aka halitta wuta kenan wa za a sa a cikin ta kenan kai maka ya daukan gaba ka ce kai sai ka musuluntar da kowa haka Allah yayi dan wani ya kahurta wani ya musulunta a wani wuri Allah yake cewa walau sha Allah la jama'ahum alal huda da Allah ya ga dama ai da ya tattara mutanen gaba ɗaya alal huda akan shari'a ko kuma yace walau sha rabbuk la amana man fil ard kulluhum jami'a da Allah ya so ubangijinka da ya ga dama da dukkan wanda suke bisa kasa da sun yi imani da kai lokacin da Allah ya aika fir'auna ya aika annabi Musa gurin fir'auna da shi da Harun kuna gani Allah in ya so fir'auna ba zai ba mu'min ba zai zama mu'mini ba Allah bai ga dama ba ya aika annabin shi har ma yace in ko je kuma ya fada tafsansa kuma Allah wa kun fa yakun ni al'amarin shi wa Allahu akbar inda ya ga dama da sai tusa ma fir'auna imani ya tsawa kawai ya imani shikenan to Allah bai ga dama fir'auna musulunta ba shine ake cewa al-mashi'a al-qadariyya al-kauniyya ganin damar Allah ta halitta ya halitta kafuri ya halitta mu'min amma ganin damar Allah ta shari'a kuma ganin damar ta Allah biji da ta halitta yanda ya kowa da kowa akwai al-mashi'a al-qadariyya al-shar'iyya ganin damar Allah ta shari'a kuma wala yarda li ibadihi al-kufr kuma bai yarda ba bayin shi su yi kafirci ganin damar shi ne bai yaso a shar'ance mutane su kafirci amma kuma dan ganin damar shi na halitta sai ya halitta kowa da kowa Allah ya ce a wata aya huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min shi ya halitta ku a cikin ku akwai kafirai akwai mu'minai kun ga anan sai aka fara fadin wa kafirai din faminkum kafirun saboda kafiran su suka hiyawa sun hiyawa a doran kasa faminkum kafirun wa minkum mu'min kafiran su suka hiyawa a doran kasa to kun ga wamai minan ayi inda Allah ya ce Allah ya sha Allah la hadan nas jami'a da Allah ya ga dama da ya shirar da mutane gaba daya
to be gaba damar wala yazalu ladina kafaru su wannan wanda suka kafirce bu su gushe ba to tawa na mugun aiki tusibu ummine kari atun wata mai kwankwasa azaba tana dandana musu bu su gushe ba ko da yaushe Allah yana dandana musu azaba idan kaga kahuri duk cikin jin dadin da yake na dukiya da mahalli to a cikin wani bala'i yake a zuciye shi a cikin azaba yake da kunci da musiba me yasa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka duk wanda ya bujirce ma dhikr an Allah subhanahu wataala Allah yace zai sanya mai kuntattar rayuwa a cikin rayuwar shi ka gan shi da dukiya amma babu horin ciki a zuciye shi kullun da ka gan shi a busan kankarira fuskar shi ta murtike bakin ciki kullun zuciye shi a matsayin rasa inda zai sa inda zai je ya tsarara gashi kuma da tarin dukiya saboda me a arada an dhikr rabbi ya bujirce daga ambaton ubangiji shi amma zaka ga mumuni musulmi na kirki ya koma ga Allah dan abin da ya samu ya ci yau ya ci gobe da ka gan shi fa shashi muka ce waɗanda suka kafirce ba su gushe ba suna dandana azabal Allah subhanahu wataala duk irin cikin walwalar da suke zaka gani suna cikin bala'i na kunci na cikin rayuwa Allah ya ce wa man a'rada an dhikri rabb an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma kaga za ta da shi ranar kiyama yana makaho bai gane ba makaho lahira qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira har zai tambaya sai Allah ya ce kadhalika atatka ayatuna fa nasita wa kadhalika al-yawma tunsa saboda haka ya ɗan uwa musulmi komawa ga Allah mai da al'amari ga Allah shine jin dadin mu duniya da lahira busu gushe ba ana dandana musu azaba sai Allah ya ci gaba da yace auta hullu qariban min darihim ko kuma azaba ta zo ta fadi ta sabko a kusa da su ta sabko a kusa da su ita azabai kamar yaya ka gani makwabtan su ko makwabtan su a kasashe ana bala'i ana musiba dole za su hirgita hankalin su ya tashi ko kuma makwabcin ka ya shiga cikin wani irin mugun hali cikin kawure yake zance ba cikin mumune ba wasu malumai suka ce a auta hullu din wannan qariban min darihim ana nihin kai ya ma'aikin Allah ko kuma ka sabka a kusan gidajen su ka musu ka kai musu farmaki kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba banu kainuka da ya tsare su ya sa su cikin hisar da banu quraiza da mutanen khaibar duka ai ya tsare su irin wannan tsari wanda aka maka hure to wannan shine auta hullu qariban min darihim hatta ya'ti wa'dullah har sai alƙawarin Allah subhanahu wataala ya zo ko da yaushe suna cikin wannan azaba suna cikin wannan musiba in ma bata hada ba kansu in ma tana makwabtan su kullun dai suna cikin furgici suna cikin musiba da balbalin bala'i har sai wa'adin Allah na tashin kiyama ko kuma wa'adin Allah na fatahu makka na bude makka a lokacin hal a bude makka ya zo ko kuma wa'adin Allah na tashin kiyama sai Allah ya ce mi inna Allah la yukhliful mi'ad kusani Allah baya canza alƙawali alƙawalin da Allah subhanahu wataala yi zai zo tabbas zai zo la muhalata babu makafa sai alƙawalin nan ya zo sai Allah ya ce mi walaqad istuhziya bi rusulin min qablika fa amlaytu lil ladina kafaru thumma akhadtuhum fa kayfa kana 'iqabi wannan aya tana kawo tasliya ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tana hakar kurta shi da irin adal kufar adal mushrikin da suke mishi cuta mai da suke da bakal magana in ya huce a dinga ce mai lasta mursalin kai ba ma'aiki bane in ya huce a zage shi a jehe shi amai kaza to wannan aya tana bashi hakuri ne Allah ya ce walaqad istuzi'a bi rusulin min qablik ya rasulullah ka sani amma ma'aikan da suke tun gabaninka su ma an musu izgiri kala duk wanda zai huto cikin al'umma ya gaya musu gaskiya la ilaha illallah to sai ya samu izgili sai yayi hakuri da izgilin wanda za su mai izgili sai Allah ya ce fa amlaytu lil ladina kafaru sai na dan dakata ma waɗannan wanda suka kafirce Allah baya mantuwa sai dai ya dan dakata ma ka cika ranka ba babaka ka hole ka more ka ji dadi thumma kuma mine thumma akhadtuhum kuma sai na kama su
inna rabbaka labil mirsad. Duk kai abin da kake yi da sawa sai ka zo gurin shi ubangijin kai na madakata sai ka iso ka je kai abin da kake so sai ka iso kuma sai ya kama ka. Allah ya ce da na kama su fa kaifa kana iqab, yaya ku ga kamuna da na kama su, yaya ku ga birnin Sudum da Allah ya sa aka jirke su, yaya ku ga Adawa da Samudawa da Allah ya halaka da su, yaya ku ga gasunan al'ummomi da yawa da suka ma annabawan izgili, yaya kuka gani annabi sallallahu alaihi wasallam fa tamal adahu, ya dauki nauyin ya dauki cutar da suke mishi. Ku duba akwai lokacin da suka jejjehe shi har suka kashe suka diddigin shi yana jini. Lokacin da rasulullahi ya yi muhulki cewa garin da zai tahi za su kama ma musulunci, musulunci ya haɓaka wani gari ne mai garake, mai garake ana tabinai annabi sallallahu alaihi wasallam muhulkin annabawa kun sani kamar wahayi ne, wahayi ne ba wahayi ne ake mai a muhulki. Da ya yi tunani da sahe sai ga wani gari ne a kusan Makka inda ake dabinai, sai ga Taifa ce. Taifa tana nisan kilo 150 daga Makka in ka bi ta doguwar hanya kewaye, amma in ka bi ta gajeren hanya bisa dutse hanya ce ai ta bi bisa kamar igiyar Lego kilo 75 ne, amma akwai wahala. To sai tunanin Taifa ce, ita kuma da ya tunanin Madina bace, saboda Madina tana kilo 450 daga Makka, Madina tana arewacin Makka, ita kuma Taif tana gabaci sukurwa zuwa gabas taso kusur nan Taif take. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sai ta yi Taif, ya ta yi da bawan shi ana ce mai Maisara, suka ta yi da bawan shi afwan suka ta yi su musu wa'azi. Ina da aka je fa agarru lahum abiduhum wa sufaha'ahum, da fara cewa su la ilaha illallah ku bauta ma Allah ku yi kaza, sai suka shuna mai wawaye da yara suna mai ihu suna bin shi suna ciwon shi suna bin shi suka na ciwon shi suka kore shi daga garinsu. La haula wala quwwata illa billah, ku duba irin cutar da suka samu. Ya cutu har ya dawo iyakan hanya a cikin wani daji yana karatu sallar asuba, sai wasu aljannu suka ji sai suka zo suka musulunta. Allahu Akbar, daga musulunta ta suka je gurin ɗan uwansu aljannu su ma suka fara wa'azi. Suke ce musu ya qaumana ajibu da'iyallah, ya mutanenmu ku amsa kiran mai kira zuwa ga Allah. Suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, mu mun ji wani abun karatu abun mamaki, ya hadi ila rushudi, yana shirye suwa zuwa ga daidai, fa amanna bihi kai mu mun yi imani da shi. Suke cewa walan nu'min walan nushrika bi rabbina ahada, mun kara shirka ga ubangijinmu. Daga ji ka gani da suka koro shi sai Allah ya bar da lami wannan. Sannan kuma an taba rihe su a gidan Sheikh Abi Talib, dan gida na Abi Talib a bayan gari, aka rubuta takarda aka kawa ta a Ka'aba, wai ba a sulhu da su har sai sun sallamo Muhammadu lil qatal, a kashe shi. Quraysh ta hadu suka ce kal a amshi sulhu, ko da kudin su kal a saida musu abinci, ko da kudin su wai har sai sun bada Muhammadu an kashe. Hatta akalu warqa shajara, har suka kai suna cin ganyen itace, har suka kai suna darma dutse a cikin su dan a darme dan yayi nauyi, har sai da faraji ya zo daga gurin Ubangiji subhanahu wataala. To kun ga irin wannan wahalhalu an aka fara zana su jewa ne, wanda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya dankana sai wannan aya kun ga tana hakurkurta shi. Walaqad istuhziya bi rusulin min qabli, hakikan an yi izgili ga ma'aikan da muka aiko inji Allah tun gabanin ka. Fa amlaytu lil ladina kafaru, sai na dan dakata ma waɗanda suka kafirce suka hore suka cika ransu babu baka suka more. Thumma akhadtuhum, Allah ya ce kuma na kama su. Fa kaifa kana iqab, yaya kaga kamuna, yaya ko ga kamuna da na kama su. Sai mi gaba, afa man huwa qa'imun ala kulli, أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله
الله فما له من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق الله سبحانه وتعالى يأتي أفمن هو قائم على كل نفس shin yanzu wanda yake qa'imun a tsaye akan kowace rai yake tsaye akan al'amuran sa ya san duk abin da take yi ummi ne ne tai ya sani bima kasabat kuma zai sakauta mata akan abin da ta aikata wanda yake tsaye ba tsayuwa ba irin ta tsayuwa haka tsayuwa ta bi a ce wani yana tsaye akan aikin shi wani yana tsaye akan kaza irin wannan tsayuwai to yanzu wanda yake tsaye akan kullu nafsin dukkan rai kuma zai sakauta mata akan abin da ta yi yayi daidai da wanda ba haka nan ba amsar bata zo ba daga nan ne sai aka yi shiru wanda yake kan wannan yayi daidai da wanda bai yi ba qur'ani kenan amsar taqdiruhu yayi daidai ba zai yi ba bayyaiwa to kuma ya za ku gama shi da shirka kamar inda Allah subhanahu wataala ne inda yace amman huwa qanitun ana al-lail sajidan وقائما يهدر الآخرة ويرجو رحمة ربه سيأكي شروع لغنا يهي دي دي دون دي كيس اي قائما يناس اي يناس اوران افن جيشي تدري تاشي ينا اسلا ينا سجدا يا كوما كاللا ينا سورا لاهرا يا يرجو رحمة ربه ينا امن رحمة افن جيشي سيأكي شروع سيكا قدر جوابه منين جوابه يهي دي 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 وان دي بي وانا لا شك بي تو ايرن هكذا ني افا من هو قائم على كل نفس بما كسبت شن wanda yake tsaye yana biyayya kowace rai duk aikin da tayi ya sani ummi ne take ya sani sai sakauta mata bakin nan sai aka shiru yayi daidai da wanda bai yayi la shakka cewa zaka ila wa ja'alu lillahi shuraka kuma wai duk da wannan yayi suka sama Allah shi shiyoyi suka sama Allah asosiye shine Allah ma yana yi wannan yana yi suke shirka ga Allah subhanahu wataala kun sani sarai ba zai yi ba daidai da wanda bai isa ba yayi wannan kuma dammi kuma ja'altum i'tiqadan fil qalbi yawa zaka ji mutum kace mai kada kai shirka wannan shirka ce zai ce gunki kaga na duka ma to shi ba haka ba ake nemiwa duk azziyaka i'tiqad in kana tsoron wani abu yama wani abun da sai Allah zai ma to shikenan mushriki ne kai itikadi zakai azuciye ka duk abin da zaka ma Allah ka kuskura kama wata halitta kowa ne shi abin da sai Allah zai ma tsoro jin komawa ga Allah raja da sauransu wanda sai Allah ake ma in har kama wani kake ma wani wannan to kuma mushriki ne kai tun azuciye tukwana shi yasa shirka a koyi take koyuwa wanda take ita ce sai dai kullun ka dinga roƙon Allah ya sanya ka daga cikin wanda ba mushrikai ba a koyi take yanda ya kamata mutane da yawa kun fi su gane shi suke sai ka sassaka gumki kana bautata mishi to kana ka zama mushriki a duk abin da zaka ma Allah subhanahu wataala na kuduri ne ko na aiki ne ko na zuciya ce ta yarda to in kama wani abun halitta ka zama mushriki la hawla wala quwwata illa billah sai Allah ya ce mi kul samuhum kul gaya musu samuhun ku gaya musu sunayen nasu waɗanda kuke bautata ma kuma kan nasu ai daga jin sunayen nasu ka san akwai na ƙasa a ciki kun san sunayen da farko dukka mu'annas ne na mata ne in suka ce allata lata wai mu'annas ne macen wai allahu ita ce lata kuma menene manata macen almannanu shine suka caccanza fa kuma minene kuma al-uzza lata da uzza da manata ko uzza ita kuma wai macen al-azizu to tun daga jin wannan ma daga sunayen mata ne kun san kuma ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa a duk har ce aya wannan ke ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa to amma su yi adalci da kyau yanda ya kamata dazuma an aiko wata tambaya wata mata tana kuka da mijinta ya kamata maza mu yi adalci dangane da matan mu yi adalci wanda yake da mace biyu mace uku mace hudu yayi adalci tsakaninsu
gaka dauka kai kullun kawai arjal qawamuna al nisa akwai haddi akwai baki iya inda zaka iya tahiya da sauransu su mata Allah yake ce mana aw man yunashu fil khilyati wa huwa fil ihsami ghayr mubin shin yanzu wanda ba sa rayuwa sai a cikin ado sun yi daidai da wanda ba haka nan ba shi namiji yanda Allah ya yi shi ko bai ba ado cikin ado yake da wandan shi da kilat da minene kawai ado yake amma mace kaga sai ta yi wanka sai ta yi kwalliya sai ta yi kaza sai ta yi kaza sai ta yi kaza ta kwana take mulmushi ta yi mulmushi kuma take ta kwana take da ado to kaga daga ganin sunayen kuma kan nasu da aka sa na ƙasa a ciki shikenan daga nan ma an san naqis ne koda wani zai dauko wani gumki yanzu ya sa mai sunan namiji naqis ne dai banza ne gumki ne har ga an wadi magana ta kare to haka al'amari yake tayya samun ku ga mu sunayen nasu ko kuma amtunabbi'unahu bima la ya'lam fil ardi ko ku kuna ba Allah labari ne akan wasu abubuwa wanda bai sani ba labari ne kuke ba Allah akan abin da bai sani ba akwai wani wanda suka yi tare shi ma abota tame ai bayyaiwa an bi zahirin min alqaul ko kuma azato ne kuke nan magana kawai zahirin din wannan fassarar shi zato dan ba abin da zasu ba Allah labari ba wanda bai sani ba duk abin da suke wadi zato ne kawai Allah yake ce mana in yattabi'una illa zanna wa ma tahwa al-anfus ai ba komai ba suke bi sai zaton su zato na innabi wannan ya kai ni gurin Allah zato na innabi kaza shi zai kai kai ma kana iya zuwa gurin Allah Allah so yake ka bauta mai kai yake so kai mai bauta kaka kuskura kai zaton cewa akwai wani wanda ya yi ka a gurin Allah kai ka sa shi wasita tsani tsakaninka da kai da Ubangiji tsani kuma da ake sawa tsani iri biyu ne akwai tsani wanda zaka sa mutun ya karantar da kai addinin shari'ar Allah wannan halaka ne wanda dole ne sai ka tashi ma da shi dole ka nemi ulama malumai na sunna masu bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama kai karatu a hannun su ka san me Allah yace me annabi yace to tsani wanda ake ba a san shi shine tsani wanda zaka sa na shafa'a kai wa yace ma wannan kin zai yi shafa'a zai ce taika a wani na bin shi dan ya cece ni wace ma shi mai ceto ne kenan kana ga ya ma Allah ne abinda bai sani ba wani mai ceto ne Allah zai na bi shi zai cece ni ko kuma Allah ya bar ma kan shi saboda tayi man dallazi yashfa indahu illa bi idni Allahu akbar sai da iznin nashi za a yi cetan kuma a ina ba anan ba a lahira ko to idan kai dinga bin shi zai cece ka ya cece ka kuma aka je lahira bai daga cikin wanda Allah ya sa ya cetan kai sakire shi kama ice malam eh sakire shi da kyau ka kama ice sai kai minare ake cewa tamanin wara buka tamanin wara buka wanda yabi wanda ya hana malam noma iya zatan mutane za su yi noma su kawo mishi zakka sai ya ki kuma sai aka yi wari bi babu kenan to Allah kiyaye Allah subhanahu wataala yace bal zuyyina lil ladina kafaru makaruhum bari dai an zayyana ma waɗanda suka kafirta mugun aikin su wasuddu an sabil da taushewa da suke daga kafin hanya Allah subhanahu wataala wa man yudlilillahu sani duk wanda Allah ya fatas fa malahu min had babu wanda zai shirye da shi shi yasa kullun ka dinga roƙon Allah ya shirye da kai bisa kan hanyar da shi Allah yake so rasulullahi kanshi yake yawan wannan addu'ai ba Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik ya Allah mai cancanta zuciya ka tabbatar da zuciyata akan addininka annabi ho yake yin wannan addu'a Allahu akbar rasulullahi yake wannan ballantana mu jagal-jagal mu san ba inda muke yaya zamu rasulullahi yake ce mana diyawa daga cikin mutane za su wayi gari sun yi imani kamun mareci sun kafurta suwa su mareta sun yi imani kamun sahiya sun kafurta to in aka je aka mutu a wannan aksin yaya ai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai kai ta addu'a Allahumma ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinik ya Allah mai cancanta zuciya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka sai Allah ya ce mi lahum adabun fil hayatid dunya wasaddu dun mun yi wannan wa man yudlillahu fala ma lahu min had
lahum adabun an karanto shi ko Allah yace lahum na gare su adabun fi hayati dunya azaba mai radadi wanda take tace a nan rayuwar duniya irin bayanin da muka yi na yanzu wanda ya wuce sannan kuma wal adabul akhirati ashad ashak azaba ta lahira ita ta hin tsanani na shukka ne ita hin tsanani akan ta duniya wa malahum min allahi min wa ai ba wani wanda zai iya dakata musu ya tsare musu a musu wannan azaba ta Allah babu wani wanda zai iya tsare musu wannan azaba shine wa masalul jannati allati wu'idal muttaqin masalul jannati allati wu'idal muttaqun تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار كونغا انا غورن كما ان تنبيا وي وجه الجنه تي ذا اساسو اما سو واني ودند بس دوكي با شركا ودند بس ديمو با تيتو ا غورن واني suna neman ceto gurin Allah subhanahu wa ta'ala akwai wasila a musulunci amma abubuwa guda uku kadai ake neman wasila a gurin su in ka cika na hudu shikenan ka zama dan bid'a ka zama ka huta daga hanya kuma ka shiga hanya wanda take batta guda ka wasila menene wasila neman tsani Allah dan kaza Allah ni ku ka bani kaza dan kaza ana wasila na farko da asma Allah sunayen ubangiji subhanahu wataala Allah dan kai ne arrahmanu ka muni kaza Allah dan kai ne arrahim ka muni kaza Allah dan kai ne duka sunayen shi kana wasila da shi sannan kuma ana wasila da amalin salih na biyu aikin ka managarci biyayya ga uwaye biye isalloli da kai azumi da kai sarka da kai zuwa gaida mara lahiya wani dukkan abubuwan da kai ya Allah da kazan nan da nayi Allah in dai ka roka Allah ni kuma ka biya mini bukata kaza kaji nabi ko ya zo ayoyi da yawa wanda ku duba inda Allah yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafal layli wan nahar wannan aya in ka karanto ta gaba daya har in ka zo ina subhanaka faqina adhaban nar inda Allah yace mi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilan nar faqad azaita wa ma liz zalimina min ansar to daga nan sai ce rabbana ya ubangijinmu ku duba da kyau istinbatin aye kowa duba ta da kyau inna sami'na munadiyan yunadi lil iman mu mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani ya Allah yana cewa mi an aminu bi rabbikum ku yi imani ga ubangijinku fa amanna mun yi imani Allah bai san ba kai imanin Allah ya san kai imani ba labari bane kake ma Allah kana daukan wasila ne fa amanna to da sababin imanin nan namu to kuma rabbana faghfir lana dhunubana wasila da sababin imanin nan ba labari bane kake ba Allah Allah tun ya san kai imani ko ba kai ba wasila ce anan gurin aya ce wanda take ka hujja akan wasila bil a'mal salihah da sababin imanin wannan da muka yi mu kuma rabbana faghfir lana dhunubana ya Allah ka gafarta mana zunubanmu kaga me kira da yazo yayi kira da yawa sai yazo ce na imani shi kwa zice shi bai ba imani munafukai ko a duniya mutun nawa ne da musulmi da munafukai da kafirai munafukai su aya suke suna yin abubuwan amma a munahuci to su wannan rabbana inna sami'na munadiya yunadi lil iman ya ubangijinmu mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani zuwa ga tauhidi zuwa ga kadaita ka fa amanna mun yi imani da sababin imanin rabbana faghfir lana dhunubana wasila ce kake da aikin ka managarci zuwa ga Allah subhanahu wataala abu nabi kenan abu na uku du'a'us salihin addu'an managarta to anan ne duka mutane talalabiya ta kwashe su wasu mutanen anan ne talalabiya ta kwashe su addu'al managarta yaya ake wasila da ita wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam iya bisa munbari iya kutuba sai wani yazo yace ya rasulullah bari ya samu babu ruwa ya rasulullah duk gona kai sun lalace ruwa ya rasulullah ka roka mu Allah ya mu ruwa kenan ya roki annabi ya musu addu'a
ayi ruwa ko annabi ya daga hannu ya roki Allah abu su ruwa ruwa yake ce ake ruwa ake ruwa ake ruwa sati guda ba tsaya ba hallo annabi yana huduba ya hawo munbari yana huduba sai gashi ya zo ya ce ya rasulullahi ruwa yayi yawa a roki Allah ba kan mu ba to annabi a lokacin kuma yayi addu'a yace Allahumma hawalaina la alaina Allah a gehen mu ba a kan mu ba ya ishe mu ya ishe mu yayi yawa haka ruwa ya kauce aka kai shi gidi ita ce a dashi kenan wannan wasila ce yayi da addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam to dai kenan abinda zan mu gane bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kun tabbata annabi sarkakekke ne dan jikin annabi har yanzu a yanda ya tabbatar Allah ya tabbatar sai alƙawari ya tsare jikin shi bai lalacewa yanda aka binne shi har yanzu haka yake a cikin kabarin shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai lalacewa lokacin da Abubakar yazo ya bude shi a mace yace mishi tibta hayyan wa mayyita ya Rasulullah kai sarkakekke ne kana raye sarkakekke ne kana mace kenan ya an tabbata Rasulullahi yana nan amma daga baya bayan mutuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aka sake hori zamanin Umar radiyallahu anhu yaya suka yi ca suka Allah dan annabi ka hudo mu ruwa tunani suka yi ashe ba a wasila da mamaci kuma an tabbata Rasulullahi yana nan daren da kan a cikin kabarin shi bai lalace ba sai Umar ya tattara mutane suka ce mu zo mu yi wasila da Addal Abbas aka duba cikin masu farala amun annabi sallallahu alaihi wasallama suka zo suka ce Abbas ka roka mu Allah ya sauko mana ruwa to kana nihin da zatin Abbas ne aka yi ko da zatin Rasulullah ba wasila da zatin mutum sai dai addu'a shi bani ka sa ni cikin addu'a magana ta kare shikenan wannan abubuwan guda uku su kada yake wasila da su in ka kara na hudu ka bar hanya shikenan magana ta kare ka bar hanya sai Allah ya ce mine matalul jannati allati wu'ida almuttaqun ai ko dankocin aljannar wannan wadda aka ma muttaqun masu tsoron Allah aka musu alƙawalinta za su shige ta ita aljanna wannan tajri min tahtiha al-anhar ƙoramu suke gudana a ƙasanta sai Allah ya ce mi ukuluha da'imun wa zilluha abincin ta na hal abadan abada ne ya dawwama haka zilluha inuwarta ita ma ta dawwama yanzu muka yi bayani inuwa ko wa zillun mamdud inda Allah ya ce da inuwa wadda take ta tsaye ba ta tsayawa kuma ukuluha abincinta da'imun ne da'imun ga sunan kala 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 kai Allah sa mu aljanna shi wato idan aka fara ba da labarin aljanna in dai ka san can zaka sai kai gurin mutuwa in dai can amma kuma fa baka sani ba la ya'lamul ghaiba illa Allah kuma kowa yana tsoron gamuwa da Allah duk aikinka kana tsoron yaya zaka yi gamu ga Allah manya annabawa sun ji tsoron saboda suna tsoron aikin su ya ishe mu ishara abu ɗaya da muke faɗi na misali na Aisha radiyallahu anha lokacin da ta zo mutuwa sun ga hankalinta ya tashi suka ce mata ya Aisha ke ce mata annabi sallallahu alaihi wasallama prefere wadda annabi ya yi sanki daga cikin matan shi ta ce musu iya wa aidan kuma ba sai mi ya Aisha ke ce sanadiyar ki don kin ɓadda wani ɗan masarƙarki ko wannan abin hannu da aka tsaye da mutane a daji ana nema ba su kai ba gurin inda za su yi alwala su samu ruwa Allah ya sauko ma mutane rahusa in babu ruwa a yi taimama dalilin Aisha ta ce iya wa aidan kuma sai mi ya Aisha ke ce wadda manahukai suka kulla miki zina Allah ya sauko daga bakwanin rufai aya tana bin aya kusan aya 15 aka zo aka wanke ki aka maida ke ku kudatta ce su kuma manahukai ne maimakon kuma su ganki kaskantatta kuma Allah ya daga ki sama suna tunatar da ita da duk darajarta Aisha ta ce eh wa aidan kuma sai mi suka ce Aisha me kike ne tada hankali zaki je ki gamu da habibinki rasulullah sallallahu alaihi wasallam masoyinki ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam me kike nema me kike tada hankalinki kun san abinda Aisha tace Aisha ce ta yi qillatu zat karancin guziri take tsoro wai duk abinda tayi tana ganin dan guzurin nata dan kadan ne kal aje wannan guzurin
bai isa ba ya kai ta gurin mahaiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan Aisha ce babanta Abubakar yake cewa kawo shi ɗaya a cikin aljanna ɗaya kamun ta shiga bai ya amincewa da kamun Allah sai ya ganshi tsundundum a ciki. To ina wani ina wa kai ina wa ke mu kuma yaya muke tunanin gaguwa ga Allah shin muna da garanti ko ba mu da garanti? Wallahi ya kamata mu yi kuka don zunubinmu, ya kamata mu shirya ma gaguwa da Allah, ya kamata mu maida al'amarinmu mu yi tuƙuru istighfari ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga irin aljanna ukuluha da'imun wa zilluha, sai Allah ya ce me tilka uqubal ladina taqaw, wannan shine sakewa waɗanda suka ji tsoron Allah. Wa uqubal kafirin annar, su kuma ƙarshen gidan na ƙarshe na kahurai ita ce wuta. Annar din wannan mun sha bayanin ta, ita ta saman ana ce mata jahannama, dukanta jahannama ce, amma gidan na sama shine jahannama. Daga jahannama lazza huttama sa'ira saqar jahim hawiya, cikin cikin ma da ciki haka za a zaro mutum gangar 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 sai ya huje inda gidan kasan shi. Kuma ma yuguni anhu maluhu idza taradda, dukiyar shi ba ta iya tsare shi da abun da ya tanada lokacin da ya gangaro cikin jahannama. Kowace bala'i ce wanda take ita ce jahannama lazza huttama sa'ira saqar jahim hawiya. Hawiya ita ce kasa, innal munafiqina fi ddarki al-asfali minan nar, munafikai suna kadarkon kasa foundation na wuta a can suke. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ce mi kuma walladhina atainahum al-kitaba, na'am walladhina atainahum al-kitaba yafrahuna bima unzila ilayka wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dahu قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. Allah subhanahu wa ta'ala yace walladhina atainahumul kitaba, sannan kuma waɗanda muka ba su littahi yahudu wan nasara yafrahuna bima unzila ilayka, suna yin farin ciki suna jin daɗi da abin nan da aka sauko a gare ka. Ku duba da kyau wannan aye, yafrahuna bima unzila ilayka, saboda me yasa minhum mu'minun wa aktharuhum fasiqun, akwai mu'mine a cikin su wanda sun yi imani kamar sa Abdullahi ibn Salam ko wa aktharuhum, amma mafi yawan su kuma fasikai ne, mafi yawan su ka fasikai ne basu yi imani da wannan. Allah yace minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, daga cikin su akwai al'umma a cikin akwai jama'a wanda suke takaitattu sun yarda sun koma sun ba da gaskiya, amma mafi yawan aikin da suke yi wasu daga cikin su ya munana. To wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dahu, daga ahzab su wane ne ahzab? In an ce ahzab kungiya, kungiyoyin su kungiyoyin yahudu wan nasara, daga cikin su akwai wanda yunkiru ba'dahu, suna musan duka shashen wannan abin da aka sauko a gare ka. Wasu malamai suka ce ai ahzab din wannan ana nihin kafiran Makka, suna musan dukkan abin da mafi yawan abin da aka sauko a gare ka. Wasu kuma malamai suka ce al ahzab ana nihin kungiyoyin yahudu da kungiyoyin nasara, daga ciki akwai wanda suke musan abubuwan da aka sauko a gare ka. Su ahzab idan ka dauka kufar Makka da suka yi jama'a a lokacin da suka kewaye Madina, suke so su halakar da annabawa su halakar da musuluncin gaba daya. Allah subhanahu wataala da ya aiko musu wa arsalna ilayhim rihan wa junudan lam tarawa, Allah ya aiko musu iska wata take da sojina wanda baku ganin su, suka zo suka farka su suka watsa su suka tahi. To wannan kungiyoyin da aka jama'a wannan tabunan wannan tabunan wannan tabunan, a yanzu ma akwai kungiyoyi waɗanda suke mugga waɗanda babu ruwansu da bin sunna babu ruwansu da bin littafin Allah subhanahu wataala. Shi a yau ba kungiya bace ba ta da kyau, kungiya kariya ce ga gwamnati, domin ka san a kalkashin wace kungiya kake dan wata fitina ka ta tashi. Amma kungiyanci ne ba ya da kyau, musiba ce kungiyanci wanda take ita ce ya jama'a.
kaga mutun yana cewa qala Allah qala Rasulullah ne iya fadin hadisi ingantacce wai dan ba dan kungiye ku bace baka isa baka saurare shi dan ba kungiye ku guda dan ba kun kafa ba kungiye baka bin shi duk abin da ka fadi shi kai a duk abin da ya fadi a gurin ka banza ne saboda kawai ba kungiye ku guda la haula wala quwwata illa billah wannan ita ce ainihin musiba da ta shiga cikin musulmi kungiya asalin an kawa ta dan kariya wani tsari na gwamnati na tsaron gari da sauransu ba an kawa ta bane na kakka saurari wanda ba dan kungiye ku bane mutunan ya ce qala Allah ya ce qala Rasulullah hadisi ingantacce kawai dan ba dan kungiye ku bane sai ka kafa mai karanta na bai taso ba mu umma ce masu bin qala Allah qala Rasulullah saboda haka babban kiran da ake ma musulmi aya da kungiyanci koda ana cikin kungiya aya da kungiyanci kada ka kuskura kungiyanci ya maka nasau a cikin zuciyarka kada ka kuskura ka nuna cewa ummi nene sai naka al'ananiya sai naku umba naku banza umba kungiye ku banza duk wanda ya fadi duk koma abin kirki ne ya fadi in dai ba dan kungiye ku bane banza to wannan mugun abu ne nasu Allah salamu alaikum daga nan za mu tsaya insha Allah amma akwai tambaya guda wacce take da muhimmanci gaske wanda kuma akan karatun mu ce zai tazo insha Allah yake an tambayo ta to dole a yi bayanin ta kadan tambaya ita ce aka ce a karatun jiya an yi bayanin silatul rahim sadar da zumunci sadar da zumunci akwai hadisin da yake cewa mai sadar zumunci Allah yana kara mai kwanuka to mai tambaya yake cewa to kuma ai Allah ya ce wala yu'akhir Allah nafsan idza jaa ajalaha ko rai Allah baya kara ma rai koda second guda ne in lokacin ta yazo shi kuma wannan hadisin to ingantacce ne ko da ifi ne to wannan hadisin ingantacce ne rawahu bukhari wa muslim ingantaccen hadisi ne mai sadar da zumunci Allah yana kara mai kwanuka to ya zaka gama ya zaka gama hadisi da ingantacce sahihi Allah yake cewa a cikin ayat da zamu gani la'alla gobe inda rai da lafiya Allah yake cewa yamhu Allah ma yasha wa yuthabbit Allah shi yake wanke abin da ya ga dama kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama a cikin kaddara Allah ya rubuto a cikin kaddara kaza za a yi kaza sai mutunan nan ya tashi tukuru da roƙon Allah da sahabu da duk abin da Allah yake so to Allah shi ya ga dama sai ya goge wannan ya sake mai wani abu yamhullah ma yasha wa yuthabbit Allah yake shahi abin da ya ga dama saboda Allah ba hannunka ba yake Allah kadara ko ka taba leka shi wa taba leka ya gani me aka rubuta babu shi shi kuma Allah ya yake la yasalu amma wa hum yasalun kuma wa indahu ummul kitab gaba ɗaya komin annin shi yake abin da muke ake so kawai tukuru ka tashi ka koma gare shi lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu hadithin cewa in an tattara halittar ɗaya daga cikin mu za a rubuta bi katabi rizqihi wa minai wa ajalihi wa amalihi kuma wa mi wa shaqiyun aw sa'idun anan maganar take a rubuta arzikin da zai ci duka a rubuta kwanukan shi a rubuta dukiyar shi kuma a rubuta dan wuta ne ko dan aljanna ne tun kana cikin cikin kokka a rubuta kunga wannan magana tana da nauyi tun an rubuta sahabbai da suka ji haka sai suka zo gurin rasulullah suka ce ya rasulullah falimal amal to aikin mi kuma zamu eh mana a fahimtar mu karamu fahimtar mu haka zamu fahimta ko tunda an ce an rubuta in mutu zaka kawai rubuta zaka in aljanna zaka aljanna zaka magana ta kare an rubuta tun kana cikin cikin uwarka annabi me yace musu tayi ku tayi ku ka ku ba a tayi bal i'malu bari ku yi aiki tukuru annabi yace fa kullum yassaru lima khalq kowa Allah ya hore shi akan abinda Allah ya halice shi dan shi in ka ganka akan hanya Allah Allah ya halice ka dan ka je aljanna sai kai ta kokari kana taiwon adda Allah ya barka akan wannan hanyar in ka ce a to shikenan bara wasa to shikenan sai a maka wa
abinda muke ridi Allah ba mu ladan gaba daya abinda muke kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon gunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta Allah ka ji kanmu ka ji kan uwayenmu Allah duk mai bukata wanda suka aiko suna bukata a ta Allah ka biya bukatun su na alheri bi rahmatika ya arhamar rahimin ya Allah muna roƙonka ka sauko mana da ruwa mai albarka a kasashen mu rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana inna sami'na mudib munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar allahumma inna nas'aluka bi annaka antal ghaffara fa arsil 'alaina as-sama' midrara اللهم أجد قلوبنا بالإيمان وأجد بلادنا بالأمطار برحمتك يا واحد القهار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.